Suratul Nazi'at. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wan nazi'ati gharqa. Allah ya ce ina rantsuwa da mala'iku masu cire ran kafirai cikin tsanani da wuya. Wan nashitati nashda. Ina rantsuwa da mala'iku masu ɗaukar rayukan muminai cikin sauki da nishaɗi. Wasabihati sabha. Da kuma mala'iku masu ninkaya a sama don soko da umarnin Ubangiji, ninkaya mai tsananin sauri. Fassabiqati sabka. Sannan da mala'iku masu matukar rigegeniya don zartar da umarnin Ubangiji. Falmudabbirati amra. Ina rantsuwa da mala'iku masu zartar da umarnin Ubangiji cikin gaggawa. Yawma tarjufur rajifa. A ranar da mai busa zai yi busa. Tatba'uha rajifa. Busa ta biyu za ta biyo baya. Qulubun yawma idhin wajifa. Wasu zukata a wannan rana sun razana, suna cikin tsoro. Absaruha khashi'a. Gannensu, idanunsu suna cike da kaskanci. Yaquluna inna lamarduduna fil hafira. Zaka je su suna cewa su kafirai, a inna lamarduduna fil hafira, yanzu mu za a manshe mu zuwa rayuwar mu irin ta duniya kamar yadda muke a da. A idza kunna izaman nakhira, bayan mun kasance kasusuwan da ta rudiddige. Qalu tilka idan karratun khasira. Sun ce kai, wancan komawa ce taɓaɓɓiya, ai mun tabe idan an komar da mu kuwa. Fa inna ma hiya zajratun wahida. Allah ya ce ba komai bane fa, face busa ɗaya kawai za a yi. Fa idahum bisahira. Sai ga su kawai a farfajiya ta kiyama. Hal ataka hadithu Musa? Shin labarin annabi Musa ya zo ma? Idh nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa. A lokacin da ubangijinsa ya kiraye shi zuwa wuri mai tsarki wanda ake kiranta Tuwa. Idhhab ila fir'auna innahu daga. Cewa ka je gun fir'auna domin shi yayi shishigi, yayi dagawa, ya wuce gona da iri, ya ketare haddi. Fa qul hal laka ila an tazakka. Kace shin bazan nuna ma abin da zai tsarkake ka ba? Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Kuma in shiryar da kai zuwa ga ubangijinka sannan ka tsorace shi. Fa arahu al ayatal kubra. Ya nuna masa mu'jiza mafi girma. Fa kadzaba wa asa. Sai fir'auna ya karyata, ya saba. Thumma adbara yas'a. Sannan ya juya baya yana mai sauri. Fa hashara fanada. Ya tara jama'ansa, yayye kuwa, yayi kira. Fa qala ana rabbukumul a'la. Sai ya ce ni ne ubangijinku mafi ɗaukaka. Fa akhazahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Sai Allah ya kama shi da laifinsa ta karshe da kuma ta farko. Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Lalle a cikin haka akwai abun wa'azantuwa ga mai tsoron Allah. A antum ashaddu khalqan amis sama. Yanzu ku kuka fi tsananin halitta ko kuma sama? Banaha, ya gina ta. Rafa'a samkaha fasawwaha. Ya ɗaukaka rufinta sannan kuma ya daidaita ta. Wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Ya duhuntar da darenta kuma ya fitar da hantsinta. Wal arda ba'da dhalika duhaha. Kasa kuma bayan haka ya mulmulata. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Ya fitar daga ita ruwanta da kuma makiyayanta. Wal jibala arsaha. Duwatsu kuma ya kafata. Mata'an lakum wa li'an'amikum. Saboda jin daɗin ku da kuma dabbobinku. Fa idza ja'at at-tammatul kubra. Idan babbar masifa ta zo, wato kiyama, yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. A ranar da mutum zai tuna abin da ya aikata. Wa burrizatil jahimu liman yara. Za a bayyana wutar jahimu ga mai kallonta. Fa amma man tagha. Amma duk wanda yayi girman kai, yayi shishigi wa al'amarin Allah, wa athara al-hayata ad-dunya, ya fifita rayuwar duniya, fa innal jahima hiya al-ma'wa. To lalle wutar jahimu ita ce makomarsa. Wa amma man khafa maqama rabbih. Amma duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, wa naha an-nafsa 'anil hawa, ya hana ransa bin son zuciya, fa innal jannata hiya al-ma'wa. To lalle aljanna ita ce makomarsa. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Suna tambayanka dangane da tashin alkiyama, yaushe ne tabbatuwanta? Fima anta min dhikraha. Dan me kai ka damu da ambatonta? Ila rabbika muntahaha. Karshen tikewan al'amarinta yana ga ubangijinka. Innama anta munziru man yakhshaha. Lalle kai mai gargadi ne kurum ga mai tsoronta. Ka annahum yawma yarawnaha. Kamar a yau ne ranar da za su kalle ta. Lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha.
za su zaci cewa ba su zanna a nan duniya ba face lokaci na maraice ko kuma hantsinta.